An gudanar da bikin rantsar da shugaban sojin jamhuriyar Nijar. To jama'a kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ga cikakken labarin. An dai gudanar da rantsar da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na mulkin soji wato Janar Abdulrahman Tichani a wani babban ɗakin taro da ke birnin Yamai, kuma manyan 'yan siyasa da dama sun halarci taron rantsar da shugaban ƙasar Nijar ɗin. Daga cikin 'yan siyasar da suka halarci taron har da tsohon shugaban ƙasar siyasa wato Muhammad Yusufu. A yayin taron rantsar da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya sa an ƙara masa girma daga janar ya zama janar mai star 5. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa, kuna sauraron Labarai Zalla TV domin samun cikakkun labaranmu. In kun san ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, to ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Ku ci gaba da sauraron mu, mun gode.